malam ka kiyayi maganan hakkin mutane. Yadda muka ambata duk laifin da bawa zai je gaban Allah da shi in ba shirka bane yana karkashin mashi'ar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani akan hisaban yasira. Bawa ne Allah zai kira shi ya tsaye da shi a bude mai littafinsa. Allah ya ce mishi kayi kaza kayi kaza kayi kaza, zai ce Allah nayi. Kuma gashi waje kaza ka zo ka sake kaza kayi kaza kayi kaza, zai ce Allah nayi. Duka a nuna mai laifuffukan, ya ce mai Ubangiji nayi. Allah ya ce to wuce ka tafi. A duniya na suturta ka, zai ce anan ma ba wanda zai san me kai. Amma idan hakkin wani ka tafi da shi sai an farki. Annabi ya ce kuma ko ɗan aljanna da ɗan aljanna ne, kafin su shiga aljanna sai an ware, tare kuka yi aikin, tare kuka yi komai, amma wani lokaci an zo da a yi abin kun ɗan yi gulmansa. To yanzu kai ka shiga aljanna, shi ma ɗan aljanna, kafin ka sa kafa a aljanna za a ce to abin da ya faru nan a ware, amma ba wadda zai sa kafa a aljanna da hakkin wani a kansa. Saboda ka kiyaye hakkin mutane. Kai kafinta ne, an baka aiki, ka je ka yi obabe